fushi mummunan abu ne a cikin rayuwarmu, al-ghadab mummunan abu ne a cikin rayuwarmu. saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ma ta'udduna as-sur'a fikum. qalu as-sur'u as-sur'a man la tasra'uhu ar-rijal aw alladhi la tasra'uhu ar-rijal. qala la, as-sur'a man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. wane ne zakara ko kuma wato kai nan gawa ko kuma da barbarci kokowa? wane ne wato zakara a cikin kokowa? wane ne mai kada mutane? suka ce ai wato wanda za a ce shine zakara shine mutumin da kowa ba zai iya kada shi ba, in an yi kokowa da shi sai ya kada mutane ba za a iya kada shi. yace a'a, zakara na sosai a wurin Allah shine mutumin da zai mallaki kanshi yayin da ya yi fushi. kun san dai fushi ba abin da yake rushe harkar mutum, zai karya wato kadarin mutum kamar wannan fushi. saboda haka dole a yi hankali da fushi. fushi kashi biyu ne, ka yi fushi saboda ka riski waɗanda suka wuce ka a cikin ayyuka na alheri. kana neman karatun ƙur'ani ka yi fushi ka riski mahaddata, kana neman ilimi ka yi fushi ka yi karatu ka riski malamai, kana cikin fakiranci ko talauci ka yi fushi ka yi kokari ka yi aiki ka riski mawadata. wannan fushin yana da kyau. fushin da ba a so shine fushi wanda shaidan yake shirya ta a zuciyar mutum, ya hura wutan ji da kai da raina mutane da kuma itikadin wato kadasa na mutum cewa ai shi ya wuce duk inda ake zato. irin wa'annan abubuwa don me za su same shi? to irin wannan fushi shine wanda ba a so. wani sahabi ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya manzon Allah ka yi min wa'azi amma fa ka takaita mini saboda ina so in haddace abin da zaka gaya mini. yace to la taghdab. ya maimaita masa yace a la taghdab. yace ka kara mini, yace ila taghdab. to hakika fushi shine abin da zai rushe mana ayyukanmu duka.